Bayan mutuwar aurenta, Taba Sigari na ci gaba da kwashe sauran kayanta daga tsohon gidan aurenta na Katsina. A baya dai an yi zaman auren zobe mai cike da kauna tsakanin Katsinawa da Taba Sigari a Najeriya. Amma tun lokacin da shugaba Jonathan ya haramta mayar da bakin 'yan Najeriya salansa, sai aka ga hayakin tabar Katsinawan ta kada kudu da Sahara. Kwayar da matasa suka fara sha na namu sai namu a siyasar Najeriya ta fara fashewa a sassa daban-daban na zukatan maza da mata a ƙasar. Ana ci gaba da samun ɗaiɗaiku da ƙungiyoyin matasa masu shirin juyin masa a 2023. Masu digiri aƙalla ɗaya su ake sa ran nan gaba za su rika tsayawa takarar shugaban ƙasa da na gwamnoni a Najeriya. Tuni dai ƙudurin dokan ta sami tabarraki na biyu a hannun mazauna korayen kujerun majalisa a Najeriya. Kuma an hango 'yan jihar Kaduna na maraba da zuwan sabon dokan a matsayinsu na direbobin 'yan bokon arewacin Najeriya. A ci gaba da samun dama da hada-hada kyauta domin saye ko sayar da kowane irin amfanin gona da kuka noma ko kuke dillanci. Afterfarming.com na sanar da ku cewa ta samar tare da ware rumfuna ko gurbin baje haja a shafin ta na intanet mai suna afterfarming.com, kama daga saye ko sayar da hatsi da masu nema ko sayar da kayan gwari da suka noma. Wannan shafin na afterfarming.com gatar manoma ne da dillalan kayan gona na arewacin Najeriya. Kada kuma ku manta, ziyartar shafin, rijista da tallata hajar ku duk kyauta ne, kuma don kishin manoma da ci gaban arewacin Najeriya aka samar da ita. Bari na bakku a nan, ni kuma na yi maganin bandashen farar 'yan lukutan budurwan kaza kabilar Hausa a yau.